Cire takalminka kuma ka zauna a ƙasa ne. Kai da wadawa ke aikin nan. Ni dai ka san na gaya maka abin da Kana ji ɗan tsaya. amma Dan bari tsaya ka ji, ka bari ka ji kana ji. In fa kana neman fa mu kashe maganan nan a nan sai fa ka buɗe mana aiki ba. Saboda kafin mu zo wurin nan kana ji abu mu daɗe ba. Wallahi tare da Nina mun daɗe muna so bayin wurin nan. kawai can za mu koma. bari muku magana. Ai ban zo Ba kanka kai ba. ake tambaya ba. You dey craze ne? You dey talk to you ne? You dey mad ba? Because ba mu taɓa ka ba. Kana sa mana baki. Kai zaka ce zaka mana magana you dey craze ne? Wallahi I go fire your leg. You dey mad. Very stupid. You dey mad. Barawo da kai kana gaya mana magana. Mu kashe ka don ubanka. A biya mu kuma. Wallahi. Ina cin ka. Asa abin da ke so da ku. Ba mu sassaɓe ma kafa bane shi yasa da aka gaya mana haka. Ina son a gyara. Shine za a gyara. In ka nema a gyara ba, kana ji na? in baka nema a gyara ba ya sun sai ka je. Da waye da waye. Ya suka yi sun sai aikin ka je. nan. Duk sai ka gaya mana sunan su. Ya sun sai ka je in baka nema a gyara ba. Na farko Idan ma. ni dai gaskiya ba wai ni na ma san wannan aiki saboda ni Wetin be your name? Me sunanka? Farko tukuna. sunana nu Nuru. Okay. Ina jin ka. Continue. so ni ban san wannan aikin tsakanina da Allah wayannan suka gayyaci cewar ga aiki ni kuma ban ma san ta inda aka fara ba tsakanina da Allah da ya halicce ni. Ai ko Dan tsaya. lokacin da zamu dawo kanka ko lokacin ne zamu more ka. Na rantse ma da Allah. Lokacin da zamu dawo kanka. Ina respected ɗinka. Ka gama tambayan su by one by one. Wallahi lokacin da zamu dawo da shi. Lokacin da zamu more shi. Kai ma'aikacin wurin ne? Ni ba ma'aikaci ne ba. Okay. Okay. Shi ba ma'aikaci ba. Ji shiru mana. Na this one gore gargaje ma sai. Ina jin ka. Na this one gore gargaje. Start from this one. Kai. Na this one gore gargaje. Kai. This one na their staff. In shi na their staff. All this one for me. Sunana Jamilu B. Shehu. Jamilu B. Shehu. Ka manta da shi. Jamilu B. Shehu. Na yin gore gargaje. Daga Sokoto. Ina kake aiki? No one tell us Ina the aiki truth. da Nigerian Railway Corporation. Nigerian Corporation. This one na their Kai da staff. wadawa. Kuka yi aikin nan. Da kuke Mu muna so Kuke boss aiki. din. Waye boss? Ina zuwa. Mu one Kira know mun the boss. sunayen wanda suka yi aiki. Who one know the boss oga? Waye turo waye ogan ku a Waye? cikin Waye? team din? If they no one tell, I swear muna go go. Siga mai oga. Eh, this one na your oga. Sai waye kuma ogan ka? Sai Rufai. Eh, Rufai. waye Rufai? Wanda wannan suka Sai waye? sai Nu. Sai waye? Sauran duk dai sauran mu ne dai. Mu ne Ku dai. nawa? Allah akwai yawa gaskiya. Ku dinga kira mun sunan su mana. Allah wasu ba Banni san da shi sunansu. kakka taba Wasu kowa. ba san sunan su wallahi. Amma ni a cikin ki zan ga abin da san Allah ba zan goya wannan. Are yayi.